Baki zaɓe ba. In kai ki wurin zaɓe, wurin zaɓe ya sake layi to kare biyar. Na sai a ce baki zaɓe ba. Akwai bala'i. Na rance da Allah tun da an ka taɓa matar kalanzar sai na zo na wace ruwa. Ina ƙuraki. Gatan. So ka hana min ki zaɓe. Wallahi duk garin ga babu wanda ya sai hana matata ta yi zaɓe. Na rance da Allah tun da an ka taɓa matar kalanzar sai na zo na wace ruwa. Juya mu ta yi. Mutayen ga uban da hana ki zaɓe. Kalanzir. Na'am. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salamu. Ni kawar wakar iyalinka. Saurara. Wai mai ɗaki na so ya babin ni ka tattaye zaɓe tun bakwai na safe. Tun bakwai na safe ni kai ta ni sata layi. Wai an hana mata ta yi zaɓe. Wallahi sai na wace ruwa gaba ɗai. Dr. Kalanzir, kwantar da hankalinka. Wacce ruwa za ka wacewa? Wahana mata ka zaɓi. Ga wakatin ta nan gashi nan a ce an hana ta zaɓe don za ta zaɓi Buhari, za ta zaɓi Ahmed Aliyu, za ta zaɓi APC da sama haka. Kai da kanka ka hana mata zaɓi. Saboda idan ita tana cikin gida an ba ku sako hukuma ta sanar da ku kada ku bari matayen ku su lalle. Saboda har in kai lalle wannan kwamfuta ba ta ɗaukar ainihin template da za ku yi. Yanzu dubi hannun matarka. Hannunta lalle hana ta zaɓe. Kana da masaniya an yi kuwa an sanar da ku mata da maza ku sanar da matayen ku. Duk wanda ta tabbatar da ta yi lalle to ba ta zaɓe fa. Maza ku sanar da matayen ku kada su yi lalle daga nan har bayan zaɓe daga shugaban ƙasa ko har kansila. Nan ne za ku na wanda hake so dama nan za ka zaɓi wanda hake so domin jagoranci ka. Daga nan har a yi zaɓen Buhari a yi na magatakarda a yi na Ahmed Ali a yi na kowa na jira kada matar da ta yi lalle to don mi ka bari ta yi lalle kana ina ta yi lalle. Wallahi ba san ta yi ba. Na rance da Allah ba san ta yi ba. Wayo Muhammadu Buhari ya rasa ƙuri'an matata. Muhammadu Buhari ya rasa ƙuri'an matata. Alu ya rasa ƙuri'an matata ya rasa ba ƙuri'an matan Kalanzir. To yanzu dai ka ga mini har kakkali zargi kowa ka ga mini har yana ta zargi. Lalle ko. Inna lillahi wa inna ilaihi ka gani ita ta gani ka sanar da mutanen da ke cikin gari ga abin da ka faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan ya zama izina ga mata 'yan Najeriya gaba ɗaya musamman jihar Sokoto. Na so ya haƙuri kakkoyi lalle saboda kwamfuta ba ta ɗauka hannu. Ga mata ta so ya babin ni gaba ba ta samu zaɓe ba saboda lalle. Wallahi ban da wani abu can da wani abu sai na suke ki. Mata kakkoyi lalle sai Buhari ya ci mulki da